To Adama Kamaye ta karyata abin da Umma Shehu ta faɗa na dangane da rashin lafiyar Z-Diamond. Na ga Umma Shehu sun fito sun yi sharhi akan Z-Diamond cewa tana kwance ba ta da lafiyar mai ta yi birthday. Ta yasa a yi birthday ba ta da zuciyarta da girma take magana ta ina ta fito ta yi birthday din. To sai dai hasana da mai rabo an ce taki ne. Ta abin da kuka yi dan kau. In kun faɗi gaskiya akan ta dan kau. In ma kun faɗi gaskiya akan Z-Diamond to dan kau. Ta yi magana akan cewa Z-Diamond a wannan rashin lafiyar da take da ciki har ta fito ta yi birthday. To ta ce dai idan kun faɗi gaskiya kanku, idan kuma ƙarya kuka yi mata ma kanku. To ita ma za mu koma mu ji abin da ita Umma Shehu ta faɗa dangane da rashin lafiyar da kuma za a yi alƙalanci gane cewa ita Umma Shehu ƙaraitawa ta yi ko kuma gasgatawa ko kuma tabbatarwa ta yi. Ku biyo mu a bidiyo na gaba don jin yadda ta kasance.